Takaitattun labarai daga Asan News. Gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da harin bam da aka kai wani masallaci a Maiduguri. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya ta sanar da kamfanonin da suka fi yawan soke jigilar jiragen su. Kusoshin gwamnatin Kano sun jagoranci jana'izar 'yan majalisar jihar biyu da suka rasu. Kanin labaran kenan, ni ne Awul Fagi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce gwamnatin tarayya ta tura ƙarin rundunonin tsaro na musamman zuwa birnin Maiduguri domin bincike tare da cafke ɓata garin da suka kai harin bom a kasuwar Gamboro. Kashim Shettima ya bayyana harin a matsayin mummunan ta'addanci kan fararen hula da zaman lafiyar ƙasa, yana mai cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin ƙara tsaurara matakan tsaro a jihar ta Borno. Haka kuma ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin jihar da hukumomin tsaro na cikin gida domin kare al'umma, inda kuma ya yi Allah wadai da harin da ya auku a wani masallaci wanda ya yi sanadiyar rasuwar mutane 5 tare da jikkata wasu 35. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum ya Allah wadai bisa kai harin ƙunar baƙin wake a wani masallaci a unguwar Gamboro da ke tsakiyar birnin Maiduguri wanda ya yi sanadiyar rasuwar mutane 5 tare da jikkata ƙarin wasu 35. Sanarwar da mai baiwa gwamnan shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Dauda Iliya ya fitar ta rawaito cewa ana zargin wani ɗan ƙunar baƙin wake ne ya shiga cikin masallacin a daidai lokacin da ake yin sallar magriba a jiya Laraba. Gwamna Babagana Umar Zulum ya bayyana lamarin a matsayin mummunan aiki na rashin imani da tauye alfarmar addini da rayuwar bil'adama. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da harin ƙunar baƙin wake da aka kai masallacin Maiduguri, inda ta ce ɗan Boko Haram ne ya kai harin. A cewar rundunar da yammacin jiya Laraba ne ɗan ƙunar baƙin waken ya kai harin a wani masallaci da ke kasuwar Gamboro, daidai lokacin da wasu mutane ke gudanar da sallar magariba a cikinsa. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce binciken farko ya tabbatar da cewa ɗan Boko Haram ne ya kai harin ƙunar baƙin waken, inda ya kashe kansa tare da wasu masallata. A cikin sanarwar da rundunar ta buƙaci al'ummar Maiduguri da su kwantar da hankalinsu sannan su zama masu sanya ido tare da nisantar tarukan mutane da yawa. A nan kuma hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA ta ce kamfanin jiragen sama na United Nigeria Airlines da Max Air ne suka fi soke tafiye-tafiye a zango na 3 na shekarar nan da muke ciki ta 2025. Rahoton da hukumar ta fitar ya nuna cewa United Nigeria na da kaso 0.63 cikin 100 na soke sufurin jiragen sama tsakanin watan Yuli da Satumban bana. Duk da cewa hakan ya ragu idan aka kwatanta da kaso 0.70 a shekarar 2024 da ta gabata. Max Air kuwa kaso 0.42 na sokewar jiragen a bana ya yi, wanda shi ma ya ragu da kaso 0.60 a rahoton bara. Sai dai wasu kamfanoni sun nuna gagarumin ci gaba, inda Eric Air ya sauka daga kaso 1.70 zuwa kaso 0.30, inda Air Peace kuma ya samu raguwa sosai daga kaso 1.70 zuwa kaso 0.09, yayin da Avon Air da Green Africa da NG Eagle suka rage yawan soke sufurin jiragen nasu idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. A nan kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana alhini da kaduwa bisa rasuwar 'yan majalisar dokokin jihar su biyu a rana guda. Hakan na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, inda ta cikinta gwamnan ya ce mutuwar Alhaji Sarki Aliyu Daneji mai wakiltar karamar hukumar Birni da kuma Aminu Sa'adu mai wakiltar Ungwaggo ta kasance lamari mai tada hankali da taɓa zuciya a tarihin jihar Kano. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya ce rasuwar 'yan majalisar biyu cikin ƙanƙanin lokaci kuma a rana guda ta jefa gwamnati da al'ummar Kano cikin jimami, tare da bayyana marigayan a matsayin jajirtattu masu hidima ga jama'a kuma masu gaskiya da riƙon amana, tare da jaddada cewa sun bayar da gagarumar gudunmawa wajen wakiltar al'ummominsu da aikin dokoki a majalisar jihar. Gwamnan ya kuma miƙa ta'aziyarsa ga iyalan mamatan da majalisar dokokin jihar Kano da kuma al'ummomin Kano Municipal da Ungwaggo. Tun a daren jiya ne dai gwamna Abba Kabir Yusuf da kusoshin gwamnatinsa har ma da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka jagoranci jana'izar Alhaji Aminu Sa'adu Ungwaggo, yayin da kuma a safiyar yau Alhamis gwamnan ya jagoranci jana'izar Sarki Aliyu Daneji. Labaran kenan.